ana son tsaftataccen zuciya tun da lokacin da yaro yake balaga da wannan din mu duba annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin wannan kabila din da kabilar Asad din da Halimatu Sadiya ta zo daga cikin wannan kabilan wanda ta shayar da shi ba yana kiwon dabbobi ba lokacin yana shekara 10 yake da shi lokacin mala'iku guda biyu suka zo suka tsaga ta bayansa suka cire zuciyarsa suka wanke suka cire wannan taban na shedan a cikin jikinsa suka cire suka yi masa aiki suka mayar aka ce a wannan gurin da ya hade shine gashi ya fito wannan inda gashi ya fito shine tambarin sa na annabci ba su sake dawowa ba sai da shekara 40 haka ne now a irin waɗannan da muke faɗa yanzu mu mun ce muna koyi da sunnan ma'aiki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me yasa ba za mu yi nagarta irin na annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk musulunci ya ba mu komai me yasa ba za mu yi ba wannan kenan sannan abin da nake so mu gane kuma mu koya shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wasu mutane guda 7 wayannan mutane guda 7 Allah subhanahu wataala zai sanya su a karkashin inuwarsa ranan da babu wani inuwa sai inuwan Allah sai inuwan Allah subhanahu wataala rana ce ta gwagwarmaya rana ce ta tashin hankali rana ce ta masifa rana ce ta bala'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tambayan filin kabari tambayan fitajiyan kabari filin kiyama tambayan filin kiyama inda hankali zai tashi wallahi a fara tambayan matashi ko matashiya yaya kika yi da rayuwarki yaya kai da rayuwarka wannan tashin hankali ne ranan kana nan kana gani da karfinka ga kyawunka ga komai kana gani da ya kamata ka bi Allah ki bi Allah mu bi Allah subhanahu wataala a lokacin sai muka zubar a lokacin ko record yana nan ana jiran mu da shi wani wallahi idan aka keta record din shi ba kyan gani da za a bude mana tsirara nan wani wallahi in zai yi da hakorin shi ya tona kasan da zai binne shi tsabaragen abun kunya wallahi tsabaragen abun kunya a sai ba za mu gyara ba annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗaya daga cikin mutanen nan da za ta shine shugaba adali kun gama hanyar adalci kun kama hanyar adalci yanzu haka a mata kun kama hanyar adalci tunda da yawa daga cikinku almajiran addini ne kun san Qur'ani kun san hadisai kun san fiqh kun san abubuwa da dama haka ne to kar ya zama ilimi kawai ba addini ba ya zama ilimi ya kuma zama addini dan Allah muna ganewa kuskuren da ake shine yau akwai amiran MCAN akwai amir din MCAN akwai secretary akwai treasurer akwai waye ku daina kallon Tinubu ku daina kallon sanatoci ku daina kallon gwamnoni ku kalli kanku a matsayin ku na wanda aka ba ku wannan amana wallahi billahi amanan nan sai an tsaye da ku akanta amanan sai an tsaye da ku akanta yau gashi nan mun iyayen ku da aka ba su amanan ku za a tsaye da su akai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dukkan mun nan makiyaya ne kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo dukkan mu za a tsaye da mu a tambaye mu wannan kiwo abun tsoro ne dole mutum ya ji tsoro ranar da za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan kiwo da aka bamu saboda haka shi shugaba idan ya zama wani adali wallahi zuciyarsa kwanciya yake shi yasa idan muka wayi gari mu faɗan alkhairi ko mu shiru inji sallallahu alaihi wasallam faɗan alkhairi martaba ce kima ce yau inda mun taru haka za mu yi wa shugabannin mu addu'a mu yi wa malaman mu addu'a mu sani cewa su ma ajizai ne tara ne ba su cika 10 ba Allah subhanahu wata'ala yace menene inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kam Allah ne zai sako gyara mana bayan turo mana manzo sallallahu alaihi wasallam an gaya mana fari an gaya mana baki duka an gaya mana sai mu ce ba mu sani ba akwai ranar gindin lacci ba mahaukata bane mu da hankalin mu ilimin mun nema na addini na zamani duka mun nema dole mu san wannan kuma dole mu gyara abu na biyu shine matashin da ya tashi cikin bautan Allah yana wannan inuwa ranar da ake neman inuwa yanzu wai da suke aka ce mana tsakanin mu yanzu da rana kilomita ce miliyan 140 da wani abu tsakanin mu da rana kilomita ce miliyan 140 da wani abu za a sako da ita kamu daya za a tsaya a babban yatsa kafa shekara 40 ana tsaye shekarun na fa ba irin shekarun duniya ba fa zafi na tashin hankali ranar me muke bukata ranar kowa yana bukatan inuwa ashe sai mun yi aikin inuwan nan da yaushe aka fara yin aikin inuwa da yanzu saboda muhimmancin matasa
sai aka faɗa aka ce matashin da ya tashi cikin bautan Allah ashe gata ne. Yau an zo an yi boko, an zo ka kau da kanka, ka san cewa ido amana ne, kin san cewa ido amana ne, kunne amana ne, harshe amana ne, al'auran mu amana ne, cikin mu karkar amana ne. Dukkan mun san wannan amana ne Allah ya bamu. Idan kika san wannan to kin san mafita. Wallahi ka san mafita. In dai muka san wannan amana ne, wallahi mun san mafita. Yau mun waye gari ba gashi an kawo yayin wayan ya lalata mu ba. Yau ba gashi a gaban mu su suna aikin Allah da wayoyin ba. Suna aikin Allah, ke kuma dai ki gaya cewa kin isa ki je ranar gobe kiyama ki tsaya gaban Allah kina wannan ɗauko miki bidiyon da kika ɗauka kika yi TikTok irara a lalacewa. Uwar ƴaƴa, uwar wasu, tsaftataccen mace wanda musulunci ya mutunta ki ya daraja shi ya kimanta ki. Sai a ɗauko ki tsirara ko a ɗauko miki hoton ki a hostel kina yawo tsirara marasa kunya. Kina bazar kenan wayayya, wayewar banza wayewar wofi da bai kai ki ko ina ba. Wayewan kenan ke ki zo ki zauna, ni na sani zan bada wani labari ne kama saboda camp ne nan. Wata ne ta zo service, ta je Sokoto lokacin Sokoto ne ko Zamfara ne daga Enugu ta zo service. Ta je service tana zuwa kenan sai ta irin 1 million bridge din da nasu. Ta yi 1 million bridge ta da hops din ta su waye ta danno. Tana zuwa sai ta ga wannan bafulata na yarinya ita kuma an sani dai a arewa tana dan hijabin su in suka sa uniform din NYS za a dan sa dan hijabi dan waye su dan rubu sai ta ganta can ana yi ta ga inda ake mutunta mata ake kimanta mata akan din ma ana mutunta mata ana kimanta su. Ta tsaya tana ta kallo can da aka je suka shiga daki sai ta ga wannan yarinyar da ta cire dan kwali sai ta ga gashi ya bufu har ba ta yaka. Ta ce oh girl abeg nari. Ta ce nari now maka touch ta ce touch am ta yaka ta ga farin da gaske. Ta ce na da carry this in the waka. Ta ce that one na your business. Ta zauna can sai ta ganta ga ta kyakkyawa da komai parasal wani shawa masha Allah. Sai ta kalle ta wannan ya sa ta kunyan duniya. Ita karan kanta ita ta koya mata daura dan kwali, ita ta koya mata sa zani, ita ta koya mata rufe jiki. To labarin da ba san ko ta musulunta ba yarinyar ko mata musulunta ba dai ta koya mata ta san musulunci akwai daraja a ciki akwai kima. Wannan shine abin da ta koya mata. Musulunci ba addini bane na lalacewa, ba addini bane na bazar. Addini ne na mutunci da kima wanda ya san darajar mace da kimar mace da martabarta. Me yasa zaki zubar da kimar ki da darajar ki? Dan menene? Sannan kullum ina faɗa abin da ya hada mu duk duniya kalma ce ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ba kalma bace fa ta Yarbawa, ba ta Inyamurai bace, ba ta Hausawa bace. Ba kalma bace ta Fulani fa. Kalma ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo mana da kokoluwa Allah subhanahu wataala ya gaya mana shine tsayuwar mu da kafan mu akan addinin musulunci. Yana dauke da abubuwa da dama. Ko yana dauke da abubuwa da dama. Mu sani wannan shine hada mu yau muka zama ƴan uwa ɗaya uba ɗaya. A cikin masallacin nan akwai yare daban-daban. Ko amma Allah ya ce ma inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da yaranka. Ko babu ruwan Allah da yaranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka ne ko babu ruwan Allah. Ka je kawai ki je kina ta banga ai ni ba kana shine wannan ai ni ma ana ita ne kaza ai mu ne ai ina mun gane wannan. So zuciya da ta ta'allaka ana gaya wa maza su masu zuwa masallaci mu kuma mata duk lokacin da aka kira sallah ki yi kokari ki bada hakkin sallah